ina yaya zan yi ya dauke da zan yi yau bani ina a cikin kunci ya dauko sauki yau bani ina a cikin wahala ya dauko hutu yau bani ina a cikin mataji ya dauko budi yau bani ina a cikin zulumi ya dauke gini yau bani ina a cikin duniya ya dauko ukhra yau bani ina a cikin ciwo ya dauko lafiya ya bani ina a cikin hauka ya dauko hankali ya bani ina a cikin dundumi ya sa hasken sa ya haska ni ina a cikin shirme ya dauko daidai ya bani ina a cikin magiya ya dauki masoya ya bani ina a cikin daji ya dauko birni ya bani ina a cikin nikima ya dauko ni'ima ya bani ina a cikin wuta ya dauko wayoyin bani ina a rashin karfi ya dauko karfi ya bani ina kan lagwanci ya dauko himma ya bani ina kan talauci ya dauko arziki ya bani ina a zaman banza ya dauki sana'a ya bani ina aikin banza ya dau aikin kwarai ya bani ina kan lalata muallim sai ya gyara ni ina kan dolanci ya dauko lura ya bani da kwada gonake sai ya bangonar kaina ni ina a cikin hudu ya sanya sukuni a gare ni ina matsaranci na ya dauko sutura ya bani ina makadanci na ya dauko jama'a ya bani ya samun kaunar auliya da dukkan shekani ina neman mafita ya dauko mafita ya bani ina neman hanya ya sani a hanyar ma'amuni kadan iblis ya rigan ya kai ni ga manzan manzanni ina neman koko ya dauki henu ya bani ina a firamare ya dau profesa ya bani ina neman tireda ya dauki plaza ya bani ina neman habana ya dauko garke ya bani ina neman bagire ya dau shabaki ya bani ina a cikin babu ya dauki akwai duka ya bani ina a cikin mutuwa ya dauko ruhi ya bani ina gabar wuta hanyar aljanna ya nuna ni ina neman ceto ya dauki muhammadu ya bani ya sanya muradina ga annabi dan ya zabe ni ina a gaban manzon Allah wa sai kuma cuce ni ya shehu ya dattijo sanan ka abun kauna Muhammadu Maula dattijo